Sunana Rabi'u Rikadawa. Na fito ne a matsayin Alhaji Mai Dala a wannan shiri na Gidan Sarauta. Abin da ya fi burge ni a wannan karakta ko kuma role da ne playing shine irin yadda dangantakar mu take da shi ainihin ɗana, wato kakana ne, mai sunan kakana ne kuma ɗana ne. Saboda haka wata irin tafiya ce muke yi wacce take gashi uba ne kuma aboki ne. In ku kula za ku ga cewar kusan shi dai ɗan zamani ne, duk da dai ko da na sa shi karatun bokon ba tsayawa yayi a can ba, amma ya ɗan caccauka ya fi ni sanin abin da aka yi. To saboda haka in na kwaɓo turanci na ko kuma ya kwaɓo turanci haka dai muke ta murginawa, amma dai alhamdulillahi abin yayi kyau, yayi daɗi, akwai raha sosai a ciki wanda har ma ya fi da. Kusan ina tabbatar maka da cewar a wannan karan duk wanda ya kalli Gidan Sarauta season 2 har ya ji ce bai masa daɗi ba, to ni ya zo in bashi kuɗinsa. Hukuncin rabu shi ba mai sauyawa, komai ya iya baya kasawa, komai na bar masa sai na dacewa. Yau barna ta na zama mata, zan je na yi bauta na cika burina. Wannan shiri na Gidan Sarauta season 2 zai fara zuwa muku ne a ranar Asabar 13 ga watan Afrilu, kuma a tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na dare idan Allah ya kai mu, da kuma karfe 8:30 na dare a tashar Mai Shadda Global Resources da ke kan manhajar YouTube. Kada ku saki a baku labari.